Malam Garba, na ji kan na wuni kan shin turare kuma ango. Ka ji ni kaman gaba ango kenan. Kore. Ai Alhaji Malaho. Shi ma ya san sirri. Ai kana son turare mai kanshi. To maza nufi gadar dan bushiya can wajen Malam Ibrahim mai kanshi. Malam Ibrahim wanda yana da turare can saman dan bushiya gadar dan bushiya. Yo ai na ji labarin shi da na je Abuja. Allah ai na ji labarin shi na ce akwai turare. Turaren shi ban ka cika sa shi ka shiga daji ne zuma su biyu. Shine ya sa ba na sa turaren ma. Yo ai na je neman aure ma a jariya shi na sha. Ka ji ba? Shi na sha na aulo Hajiya Hussein. Ai ya fin kenan. Kai yo amma ka san matan wai yo haimen ne yasa ba na cin abinci a gida. Ai na ce ai bata son shillin ba. Ka su da hankali. Ai na suka ga hankali su. To ai in kana so yo ka ci abinci hankalinka a kwance yo hai ka zo shagon Hadija. Kware nan ne. Ni ka san ne da yace dan mu ne yaren mu ne. Shine ni ba na yi bokar a ce na cika jirman ya ba haka bane ai su sun san sirrin girki. Yo hai Hausa sun ce dama ai wai karantan girki. Ya karance shi ne a karance. Ba koya mata aka yi ba irin na matanmu na karkara. Yo hai bai sai ka haɗo kayan girki a kwaba mamman. Sai ka ci ka ji ba test. na yoshe fa ne Ai hakuri yake kawai. na yoshe fa nan 3,000 hada 500 na kai mu Hajiya Hussein na yo kwaba shi tai. Ka san kafi ni iya kiranta za ta kawo girki da Allah. Hadiza kawo mana abinci. Tunda kin ce ba kwai a kawo tunda kin ce ba kwai a sa nama. Kwarai kar ma a sa kwai. Na ani ban cin kwai. Ko? Ina yaro wancan yaro sai billahi ke. Kwarai. Yo hai na wafa. Ai ka bani da hakuri ne. Kwarai. Ina kai ka. Yaro sai billahi yaron marigayi mai kifi. Yana sai da kwai. Yaro ba he ya gaya mun ba. Shi yaro sai ya gaya mun cewa ashe kaji sun fara family planning ta zara haihuwa ba. Kaji? Can muka je muka sai kwai. Sai da aka je aka dafa ciki ba komai. Kaji su ma sun fara ta zara haihuwa. Ka san ne akwai yana shaja ne. Ku dau. Yo hai wannan ai ya kone. Ku banna da bakin. Wannan ya kone. Ku banna da bakin. Kai aradu ba na shan wannan yo hai ya kone. Ai ni ina fi son bakin ai. Ko ba hankali kwarai. Wai, ane cota. Ani Dama ka san ne mun na jin yunwa. shi cokali ba ta lokaci yake. Me kake gani? Kar kai amfani da cokali. Ku cokali bannan abu yake. Kar shi cokali da kake gani ba ta sauri. Sai ka so nawa baka koyi ba. Hannu za ka sha? Yo hai wannan. Shi haɗi da kake gani ya ɗauko tarihi. Shi ne ya sa ma duka shekara muna noma shi. Kwarai Shi yasa ai ba mu shan yi maku banna arado. haɗi ya ɗauko tarihi. Ai ka tuna man da kakanmu. Yo hai shi kakana Kwarai. a lokacin shi ba hula bane wannan? Haka. To in ka mashi golin shanu. Ka ganye kifa hulan nan haka? Iya buga ta daga ta haka. Sai dai kaga yar maraka ta fita. Fit! Wai, A ƙasa hulan. A ƙasan hula dai. ni ma ka tuna mani da kakana. Amin. Ka sai ka ji abu wanda kakana yana yi. Kakana yana da karbi, yana da sashi. Haka ne. Ai kun Ka gaje san shi. aijen kakana ya daga hannu haka, ya buga kafa. Sai kaga dinin dawa ya tashi. Fit! Wai, Damin dawa. a kafa. Ka san su mutanen da kake gani. Allah ya musu wata baiwa. Tare gore. Da muka yi wata gona ta tafi ne ɗoɗar iya ganin ka. Kakana kenan. Tiya. Shinkafa muka shuka. Muka je shukan shinkafa. Muna shuka. Kafin ka kai ƙarshen kunya nan baya ana girbi.